Domin samun ingantattun fina-finan Hausa da kuma waƙoƙi, ku danna subscribe. Sannan kuma ku danna ƙararrawa domin sanar da ku sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Mun gode da kallon tasha. Maker Productions. Da ni ma'ana biyaya wata kilba ki san anai ba makarantar so makoyata ki biyo ni ki girma yan mata da farki da ni taraku ki biyo da mai samu sabo ki ji nai miki gaisuwar ragawa ni na fari ki samu dan uwa nasara bata sun gudu ba zuci ta faɗi ke ta karba da tun baka ba ado yayi ba tunda na zaka toki yo duba daga zuci akwai nufina ko kawar da yaban zabina gaskiya ce to adam maza wataƙila na zaɓi ɗan uwa sallama da yitin jiya ba na amsa da tambaya na ga zaki tarbiya shi ya sama zan taya ba ni fili in tsaya sai ki bude nahiya ma'ana tun a shekaran jiya sai ki biya hana ni dariya ni da sirri na nake tafiya so ki saurare ni zana biya sanki ya sokin kamar ya kaya inda duk zan sai ya sa na saya mai kike so in faɗi ki taya in kika yi na amki nuna ni ki faɗi ne na girma yan baya ki bi girma karki canza hasashen zuciya da kudi na duk abin da kike so zan saya da jini na zan rubuta kalaman gimbiya da amona na kira ki mazo na tsaya a mafarki na kan miki na ban lobiya zo ki bi ne ki samu gatanki a cikin riki samu gumbuya so na amshin shi wanda zan bi shiga shi na ganshi rai ya zaɓe shi ba ni kyamar shi ya ci sunan shi yanzu zan bi shi karku kyare shi so mabuɗin shi yau gani na shi ya fanshe ku kuma bayan shi rayuwa zan da shi ina san shi gaskiya ta kori ƙarya da ni ma'ana biyaya ki biyo da mai samun sabo da tun baka ba